Masu sauraro barkanku da wannan lokaci a yau 10 ga watan Mayun shekarar 2024 za ku saurari labaran wasannin namu kai tsaye daga nan Super Hausa News, inda za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta Chelsea ta yi nabari na karshe kan makomar kociyan ta Mauricio Pochettino. Arsenal tana ci gaba da barcin golan Everton da Ingila Jordan Pickford mai shekara 30 a wannan babaran, inda za ku ji cewa kungiyar kwallon kafa ta Arsenal din tana ci gaba da neman dan wasan baya da na tsakiya da kuma dan wasan gaba mai kai hari a kokarin da suke yi don faɗaɗa 'yan wasan kungiyar karkashin jagorancin Mikel Arteta. Graham Potter ya ki amincewa da damar da aka bashi na zama kocin kungiyar kwallon kafa ta Ajax, inda za ku cewa 'yar wasan gaba ta Manchester United Nikita Paris ita ma ta yi watsi da tayin da aka yi mata na komawa Northern Carolina Courage da ke Amurka a watan Afrilun da ya gabata, yayin da 'yar wasan ta Ingila mai shekara 30 ke son fafata wasan karshe na gasar FA da za su yi da Everton, inda za ku yi cewa kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich na tattaunawa kan nada tsohon kociyan Jamus Hans Flick a matsayin sabon kociyan ta, yayin da tsohon kociyan nata mai shekara 59 a shirye yake koma kan tsohon aikin nasa domin mai gurbin Thomas Tuchel, inda za ku cewa dan wasan baya na Manchester City da Brazil 'yan kotu mai shekara 21 wadda ke zaman arwa kungiyar kwallon kafa ta Girona na jan hankalin kungiyar Bayer Leverkusen da Juventus da kuma wasu kungiyoyin gasar Premier. Frankfurt tana son sama da euro miliyan 50 zuwa 60 kan dan wasan bayanta na Ecuador William Pato mai shekara 22 wadda ake danganta shi da kungiyar kwallon kafa ta Liverpool. Mamallakin kungiyar kwallon kafa ta Everton Fahad Moshiri zai yanke shawara a ƙarshen makon nan game da tattaunawar da suka yi da kamfanin 77 Partner wadda suke son siyan kungiyar. Manchester City ta amince ta rattaba hannu kan yarjejeniyar san dan wasan tsakiya na Amurka Kaban Salaban mai shekara 14 wadda ke taka leda a gasar Major League ta Amurka idan ya kai shekaru 18. Duka ne karshen labaran namu, sai ku tare mu a wani lokacin idan mai rika su.